barakatuh. Barkanmu da dawowa karatu kamar yadda muka saba. Yau kuma za mu yi bayani akan yadda ake amfani da who da whose da kuma whom da kuma when da why da there da kuma there again. So ita kalmar who ana amfani da ita ne wajen me? Wajen tambayar wani, kamar example yadda kowa ya san who tana nufin wa. Kamar yadda na faɗa example, who do you think you are? Who do you think you are means kai waye kake tunani? Waye kai kake tunani? Kai ba kowa bane irin wannan. To sai whose kuma ana amfani da ita ne kamar a karatunmu na baya, ana amfani da ita ne yayin da dole idan kaga kalmar ƙarshe za ka ga kalmar nouns. Kamar whose ita ma dai tana nufin wa, amma dai me examples ɗinsu ba da bambanci da wannan. Ita wannan tana zuwa ne a farkon sentence, ita kuma wannan tana zuwa yawanci a ƙarshen sentence. Ita kuma ƙarshen wannan dole ne sai kaga ƙarshen ta ya kasance da noun. Kamar example, there is someone whose name is Abdul. There is someone whose name is Abdul. Da kwai wani mutum wanda yake sunan shi Abdul ne. To kamar yanzu za ka iya cewa whose bag it is. Kamar kaga bag a gaba dai suna ne ya fito a yawwa, to haka ake amfani da ita whose a matsayin mai identifying na wani suna a gaba. Kamar jaka ce, bishiya da wani abu kana so ka tambayi na waye, za ka yi amfani da whose bag it is. Whom you are visiting, gidan wa kake mai ziyarta. Sai kuma whom ana amfani da ita whom a wajen mai adverb, a wajen mai bayyana abu. Kamar ka ce waye ce ka je kai abu kaza, shine nan wanda ya aikata wannan aikin, shine whom a matsayin mai adverb. Bayanau take ƙara bayyana akan aiki, take ƙara bada bayanau akan wannan. Kamar me I don't know with whom I am speaking. I don't know with whom I am speaking. Wato ma'ana ban san da wanda nake magana ba, za ka iya cewa he's the one whom killed that snake. Shine nan wanda ya kashe wancan macijin. To wannan ana amfani da ita ne wajen ƙarfafa bada mai hujja ko tabbaci akan wani aiki da wani ya aikata. To sai kuma when ana amfani da when a matsayin yayin da ko kuma lokacin da. I am at home when she was arrived. I am at home when he was arrived. Ina gida yayin da ta iso. Ina gida yayin da ta iso, ko ina gida lokacin da ta iso. Sai why ana amfani da ita mai wajen tambaya, kowa ya sani. Kamar why are you sleeping at your bed? Me yasa kake mai bacci akan gadonka? Sai there tana da ma'ana guda biyu, yasa na sa ta guda biyu. There tana ɗaukar mai can positions a matsayin interrogative kenan, can gurin da kake nuna tana nufin there. Kamar example na ce go and bring me my book from there. Go and bring me my book from there. Je ka ɗauko min littafi, ko je ka kawo min littafi na daga can gurin zuwa gare ni kenan. Sai there kuma tana nufin akwai. Kamar za ka ji an ce there is something wrong. Da kwai wani abu da yake ba daidai ba. There is something wrong. Da kwai wani abu da yake ba daidai yake tafiya ba. There is someone at the door. Akwai wani a bakin kofa. To there tana ɗaukar akwai. To sai mu haɗa a karatu na gaba insha Allah akan pronunciations. Thank you.